Juya, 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 rata juya, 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 naga juya, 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 juya. Hey, haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki. Hey, uwayen ta Juya, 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 rata juya, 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 naga juya, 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 juya. Hey, haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki. Hey, uwayen ta Juya, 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 rata juya, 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 naga juya, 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 juya. Hey, haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki. Hey, uwayen ta Juya, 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 rata juya, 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 naga juya, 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 juya. Hey, haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki. Hey, uwayen ta Juya, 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 rata juya, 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 naga juya, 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 juya. Hey, haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki. Hey, uwayen ta Juya, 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 rata juya, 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 naga juya, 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 juya. Hey, haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki. Hey, uwayen ta Juya, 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 rata juya, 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 naga juya, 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 juya. Hey, haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki. Hey, uwayen ta Juya, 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 rata juya, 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 naga juya, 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 juya. Hey, haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki. Hey, uwayen ta Juya, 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 rata juya, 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 naga juya, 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 juya. Hey, haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki. Hey, uwayen ta Juya, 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 rata juya, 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 naga juya, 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 juya. Hey, haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki. Hey,
ta juya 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 rata juya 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 naga juya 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 haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta juya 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 rata juya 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 naga juya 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 haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta juya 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 rata juya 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 naga juya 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 haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta juya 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 rata juya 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 naga juya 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 haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta juya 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 rata juya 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 naga juya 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 haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta juya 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 rata juya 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 naga juya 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 haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta juya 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 rata juya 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 naga juya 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 haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta juya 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 rata juya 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 naga juya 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 haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta juya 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 rata juya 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 naga juya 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 haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ce at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta juya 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 rata juya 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 naga juya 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 haba yan mata na ce ku
taso one by one. She asked me who have it dangane ta at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I up. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta. Ha juya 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 rata juya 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 up juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ta at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I up. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta. Ha juya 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 rata juya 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 up juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ta at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I up. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta. Ha juya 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 rata juya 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 up juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ta at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I up. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta. Ha juya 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 rata juya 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 up juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ta at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I up. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta. Ha juya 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 rata juya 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 up juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ta at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I up. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta. Ha juya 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 rata juya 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 up juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ta at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I up. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta. Ha juya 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 rata juya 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 up juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ta at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I up. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta. Ha juya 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 rata juya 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 up juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ta at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I up. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta. Ha juya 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 rata juya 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 up juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it dangane ta at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I up. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwayen ta. Ha juya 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 rata juya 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 up juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan
taso one by one. She asked me who have it danganette at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwaren ta. Ha juya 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 rata juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it danganette at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwaren ta. Ha juya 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 rata juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it danganette at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwaren ta. Ha juya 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 rata juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it danganette at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwaren ta. Ha juya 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 rata juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it danganette at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwaren ta. Ha juya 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 rata juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it danganette at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwaren ta. Ha juya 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 rata juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it danganette at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan aiki uwaren ta. Ha juya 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 rata juya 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 naga juya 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 juya. Hey haba yan mata na ce ku taso one by one. She asked me who have it danganette at my own. Sai ta ce waye jiniyar na ce mata I am. Ha abun mamaki mata akwai kirki ga sarakan